أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم به نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين muna cikin kitabul biyo littafin da ke magana akan kasuwanci. A yau za mu tashi babu jami'i bai'i sama, babin da ke magana akan jami'i bai'i samari, babin da ya tattare magana akan cinikin as-samar, wato dabino. Babin da ya tattare magana akan dabino, kusan da aka fara wato magana akan kayan marmari, kayan tsirrai, kusan dabino ake magana. Yau zai magana akan abin da ya tattare magana akan dabino. Kafin mu shiga babin, wasu abubuwa da nake so ku rike a cikin babin. Akwai cinikin da yake bai'u mu'ayyan, ciniki da yake ayyananne, an gani, wato duk abin da za a ayyana shi, wato akwai bai'u mu'ayyan, duk abin da yake misali ayyananne, abin da aka ayyana shi, an gani, to dole ne cinikin ya zamto an yi shi, an ba da kuɗi, an ba da wannan abin, kun gani. Misali, ni ne zan sayi mota yanzu, zan sayi mota a wajenka, sai na ga wannan motar, la'alla sakance mutum ya hauta, an gani, da na ga wannan motar a wajenka, sai muka yi ciniki, kowa ya yadda. To abin da yake wajibi akai shine wannan mai motar ya ba da mota, na ba da kuɗi, kun gani. Baya halatta a yi jinkiri. Me yasa baya halatta a yi jinkiri? Saboda idan aka yi jinkiri, inda mota ce sakan wacce ake hawanta, yanzu na siya ta miliyan 1 misali, sai na ba kuɗin, kai kuma baka bani mota ba, la'alla za ka je ka ci gaba da hawa wannan motar. In ka je ka ci gaba da hawa ta, la'alla lokacin da na zo daga wata yanja ta fashe ko wani abin ya fashe, idan na zo na ce ban yarda da wannan cinikin ba, zan iya zuwa ce ban yarda da wannan cinikin ba, kun ga za a zo a samu rikici, an gane. To akwai abin da yake mu'ayyan, an riga an ayyana shi, wanda koya aka tafi aka bar shi za a iya samun matsala. To in dai irin wannan ne, to baya halatta wato a yi jinkiri a ciki, shine bai'i mu'ayyan. An gane? To sannan akwai cinikin da ake kiransa ga'ibun bisiffa. Abinda baya nan amma kuma za a iya siffanta shi, shine bai'u ga'ibun bisiffa. Abu ne wanda baya nan amma kuma me za a iya siffanta shi, kun gane. Abin nufi, mu ƙara koma ga mota. Na zo wajen malam Halifa da ce mai, motar nan nake so taka, ƙaddara na santa, wannan motar taka. Ya gama gaya min ita tana da kaza, tana da kaza, tana da kaza, tana da kaza, an gane? Tana da kaza, tana da kaza, tana da kaza, ya gama lissafa mai ta. Wanda ce option waye 2000 kaza, an gane? To shi wannan cinikin yana da sharaɗi. Me sharaɗinsa? Dole abin da aka siffanta ya zamto sanda aka zo siya ya cika wannan siffofin. Daga zarar aka fita da siffa guda ɗaya, to wannan cinikin ya lalace kenan, an gane. Na lissafo mai mota ce nake da ita, da lissafo mai siffa guda 10 duk da ita, wannan siffofin suka ja hankali na. Ko waya ce nake da ita, bai taɓa cin screen ba, bai taɓa cin wajen caji ba, tana da memory wato 128, RAM ce, duk na gama lissafa komai ga sunanta nan, tana kaza, wannan abin sai ja hankali na, sai ce zan siya. Nawa za ka siya? Zan siya ta kaza, an gane.
to lokacin da aka kata sai na ga ashe mai wurin da su tufo ne, kuma ashe ya taba cin sigirin. In ga wannan cinikin ya tashi aiki kenan, an gane. To wannan shine ga'ibun bisifa, abu ne wanda bayanan amma za a iya siffanta ma shi, amma la'alla shi wannan abin faka daga ka san shi, an gane. Abu ne guda ɗaya wanda yake makwallin kwallo, wata mota ce wanda na san malam halifa da ita, tana da kaza daga zarar na ga abu kaza ya cire to shi kenan, an gane. Na ga abin da aka lissafa akwai ɗaya daga cikin abu da aka yi ƙarya ce, to wannan cirkin lalatacce ne, an gane. Shi wannan sharɗin wannan cirkin dole zamto ne abin da aka siffanta ya daidai, kuma a zanto an ce sharaɗin idan na zo na ga wannan abin ba ɗaya daga cikin wannan abin to cinikin na ya lalace, an gane. Sannan akwai bai'u mausufin bizimma, bai'u mausufin bizimma shine bai'u salam kenan, bai'u mausufin bizimma. Shi kuma bai'u mausufin bizimma shine abu ne ba wai ayyanan ne ba, kawai za a ce misali waya nake so Infinix 128 gig 4 RAM ko 8 RAM, an gane. Zan gaya mai, kun ga ita wannan ba sananniya wace ba, ko wacce aka kawo inda ta cika wannan sharadin, an gane, to wannan cinikin yayi. To amma shi sharadin wannan cinikin shine ne, shine dole ka bayar da kuɗin a lokacin, domin idan baka ba da kuɗin a wannan lokacin bai zama me bai uddenu biddeni kenan, an gane. Ki cinikin bai umusufin bizimma bai usalam, ka ce kana son oda, ina son a kamun misali kamar wani abu a cikin kasuwa mai kira kaza, to wannan cinikin idan dole zamto cewa ka ba da kuɗin, an gane. Domin idan baka ba da kuɗin ba ya zama bai uddenu biddeni, cinikin bashi da bashi. Domin me kai ba kamun abu ba kana jiran da kama, kai kuma baka ban kuɗi ba kana jiran da ba kuɗi, kun ga ba kaya ba kuɗi, dole sai an sami me ɗaya a tsakiya, ko dai na baka kaya zaka ban kuɗi, ko kuma na baka kuɗi zaka ban me kaya, an gane. Sai dai kuma in sako ne, sako kuma shi kuma daban, ka ce misali a ta wanda abu kaza a kasuwa, to wannan shi kuma daban, an gane. To idan ko dan fahimci wannan, idan muka shiga bayanin zai dan mana sauki, an gane. Na farko shine bai muayyan, abin da yake gashi nan ayyanan ne, an ganshi, indai an ganshi ayyanan ne, kuma an san idan ka tafi zai iya canjawa, to dole a yi hannun karba hannun bayarwa, ka bani abin nan na baka, ka ai jinkirin wani abu daga ciki, an gane. Ko za a yi jinkiri zan to jinkirin kuɗi ne, amma wannan abin an riga an baka, yadda in nan gaba ka zo dole kuɗin ka ne za a baka, shine bai muayyan. Sai kuma bai ummi ga'ibun bisifa, abu ne wanda misali tun da naman ka dan riga ka san abin, na san mana lifiya da wani abu, to amma sai ya gaya min wallahi bai lallace ba, yana nan yadda yake. Daga zarar na zo na gan shi ba yadda yake ba, to wannan cikin ko yana ba kuɗi ya warware kenan. Sai kuma bai usalam bai umusufin bizimma, abu ne wanda kawai siffanta ma shi da ce ina san abu kaza, to shi wannan sharɗin shine me ka ba da kuɗi, ko don baka ba da kuɗi ba za a samu alaƙa, an gane. To qala Malik, Imam Malik yace man ishtara samaran min nakhlin musamma, Imam Malik yace man ishtara samaran, wanda ya sai samaran wato wani itacen dabino, ko wanda ya ce samaran wato dabino min nakalin daga wani itace musamma wanda ya ambaci sunansa, an gani. Au ha'idin musamma, ko wata gona, ko a cikin wata gona wanda ya ambaci sunanta. Au labanin min ganamin musamma, ko kuma ya sai labanin nono a cikin wasu ganam, wato wasu awakai musamma wanda ya ambaci sunansu, to innahu la ba'asa bi dhalik, to babu laifi a bisa haka, idan kana yu'khadhu ajilan, idan za ka karɓi kuɗin ajilan da gaggawa a lokacin kenan. Yashra'u al-mushtari fi akhdhi inda dafi'i thaman, wanda ya siya zai karɓa yayin da ya bada kuɗin, an gane ko, shine bai muayyan inda na gaya muku kenan.
shine manista na samaran. Ni ne nazo wajen malalifa, sai na ga wato wasu dabino, sai na ce mai kaga wannan dabinan, wannan bishiyoyin dabinan, la'alla na san ajuwa suke fitarwa, dabinan ajuwa suke fitarwa, an gane. Sai ce wannan dabinan da wannan dabinan da wannan dabinan ina son kayan itacen su, ina son dabinan da ke saman su, an gane, tun da yanzu ya bar su, an gane. To a wannan lokacin ya zama wajibi in na bashi kuɗin ya bani wannan dabinan. Me yasa? Saboda yanzu idan na tafi na ce zan zo na karba, sai wannan dabinan sai lallace, ni kuma wa'annan na ce ina ke so, wayancan na bangaren can la'alla ba irin wa'annan dabinan bane ba, la'alla su kabis suke fitarwa ko radiya, inda dabinai suna da me yaba, akwai al'ajuwa, akwai alradi wanda aka yi cirkin nan ba kuma ta ko jam, wannan cirkin, wannan jam, akwai ya yake da suna ɗaya dabinan wanda manzo sallama ya ce ya sai da shi janib ko akwai janib ko akwai aljam, akwai al'ajuwa, akwai alkabis. To sai naga wannan bishiyoyin suna fitar da al'ajuwa, ya ce na wannan bishiyoyin nake so. To dole idan na bayar da kuɗi a bani ne, a bani a lokacin, domin zan iya tafiya wayannan dabinan da nuna su lalace, shi kuma ba shi da me wayannan dabinan, sai dai ko dabinan aljam ko alkabis, ni kuma na riga na bada kuɗin me ajuwa, sun ma fi tsada ko. To wannan shine abin da ake gudu, shi irin wannan mu'ayyad din dole kana bayarwa kai. Amma kawai idan zo ce mai kaga kawai ina son dabino ne, ban faɗi wanne nake so ba, dabino kawai na cikin gonarka ko na wani bishiya, to kun ga ban yi ta'ayini ba ko kowanne ya ɗauka ban kenan, kamis ya bani ajo ya bani kowa ya muka yi ciniki haka, to wannan in na bashi kuɗi koyaushe zai ƙiwa na karɓa, an gane tunda ban yi ban yi ciniki ba, nuna wanda yake ma'ayyana. Shine manistara samaran min nakalin musamma, wanda ya sai dabino, wanda ya sai samaran wato kai itacen wato dabino daga wani dabino ambatacce. Samar shine kamar kai su dabinon zallan su, nakal kuma shine ne bishiyar baki ɗayanta. To manistara samaran, wanda ya sai dabino min nakalin daga itacen dabino musamma, wanda ya ambaci sunan su au ha'idin musamma, ko kuma wato ha'id gona wacce take ambatacciya, au labanan min ganami musamma, ko kuma nono ne min ganam daga cikin dabbobi wanda suke musamman an ambace su. To innahu la ba'sa bi zalik, babu laifi a bisa wannan idan kana yu'khadhu ajilan, idan har za a karba ajilan shine a take yanki da gaggawa. Yashra'u al-mushtari fi akhdhi inda dafi'i saman, mai siya yashra'ul mushtari fi akadi inda dafi, mai siya zai karba shine yashra'ul mushtari, mai siya zai karba fi akadi, zai karba inda dafi saman, a lokacin da ya bada kuɗin. Yawa to ga kuma wani ciniki shi ma na biyu, to yace wa inna ma mislu zalika, yace misalin wannan bi manzilati rawiyatu zaitun, misalin tandin mai ne, yabta'u min harajulun, da mutum zai siya bi dinari daya, au dinarai ne ko kuma dinari guda biyu, wa yu'tihi dhahabahu, ya bashi wannan zinaran, wa yashtaratu alai, ya shanya mai sharadin ayyaki lahu mina, zai dinga auna mai shi lokaci bayan lokaci. Fa hadha la ba'sa bi, to shi ma wannan babu laifi. Fa in istaqatir rawiya, idan wannan tandin ya fashe, fa dhahaba zaituha, sai wato man ya zube, fa laysa lil muftau illa dhahabahu, to shi wanda ya siya babu komai a kansa sai mai kudinsa. Wala ya kunu bainahuma bai'an, babu wannan ciniki, babu ciniki yanzu, ciniki ya warware. An gani to yace wa inna ma mislu zalika, misalin wannan bi manzilati rawiyatu zaitun, amma misalin mutum ne wanda yake tandin mai, shine wa inna ma mislu zalika, misalin wannan bi manzilati rawiyatu zaitun, wanda yake tandin mai, yabta'u min harajulun, mutum zai siya bi dinarin au dinari, da dinari ɗaya ko dinari guda biyu, kun gane. Wa yu'tihi dhahabahu, ya bashi kuɗin, wa yashtarda alai, amma zai sanya mai sharadi ayyaki lahu mina, zai dinga auna mai, fa la ba su babu ne, kun gane. Tandin mai zan je kamar drum ne na mai, ni yanzu ina tafi drum din mai a gidana, ya zan da shi ba yadda zan yi, na siya 100,000 a wajenka, na ce amma sharaɗin shi ne
zan dinga zuwa kullum kana auna min na kuɗi na su ƙare, kun gane? Ga 100 nan zan baka, amma sharɗin zan dinga zuwa ne kana auna min kullum na 1000 ko na 2000, kun gane? Da kullum yana auna mai kuma kila ma yana auna wani. To idan da a ce misali wannan man zai fashe, za a yi lissafi ne na nawa na sha na 50,000 na sha, za ka ɗauki 50,000 idan ka bani, an gane? Ya ce babu ne, mana tundun man ai yana wajen mai mai ne yana sai da mai, yana da katuwar jarka, yana zo ce ga 100,000 ni yanzu ban iya tafiya da mai gida ba, saboda da Allah ya tafi ma za su yi min asararsa, amma ga 100,000 kullum zan dinga zuwa ina sai na 1,000, zan dinga zuwa na karɓar 1,000, saboda in na bari matata almubazara ce, yana ɗaya za ta je ta raba wani dakin ta baki ɗaya, an gani? Zan dinga zuwa ina karɓar na 1,000. To irin wannan idan na zo idan zan dinga zuwa ina karɓa, idan misali da ce man nan zai fashe a wajensa, to dole ne shi ne za a duba na siya ya bani kuɗi na, ko kuma da a ce zan zo ya ƙare man nasa, inda la'alla yana auna min yana auna wani, to shi ma zai bani kuɗi na kenan. To shi ma ya ce misalin shi ma irin misalin wannan babu laifi kenan, shine wa inna ma mislu dalik, misalin wannan mi manzilata rawu yake da misalin mutum ne mai tandun mai, yafta'u min rajulin bi dinar, da mutum da ya sai dinari daya au dinari ne ko dinari guda biyu, wa yubi zabu ya bashi kudin sa, wa yashtaradu alai, sai ya shaddanta mai ayyaki lahu mina, zai dinga aunan mai fa hadha la ba'sa bi babu laifi. Fa in istaqatir rawiya, idan wannan tandun ya fashe fa zahaba zaituha sai man ya tafi falaisa lil mubta'u illa zabu, to shi wannan wanda ya siya babu komai akan sai dai a bashi kudin sa, wala yakunu bainahuma bai'un, babu ciniki a tsakanin ciniki ya warware. Yace wa amma kullu shay'in kana hajiran, amma duk abin da yake a halarce, yushtara ala wajihi, da za a siyar a bisa fuskar sa, misalan labani idha huliba, misalin nono idan aka tatso shi, war ruqabu yastanji, da kuma wato rubaf dabino danye yustanji wanda ake cin sa, fa ya akuzul mubta'u yawman bi yawmin, sai mai siyarwa ya dinga karba yau wato yau da gobe, fala ba asabi, to shi ma babu laifi. Fa in fani ya qabala ay yastawfi al mushtari, idan har wannan abin ya kare kafin a cika wanda ya siya mashtara, abin da ya siya radda alaihi alba'i min zabi, to shi ma mai ciniki mai kasuwanci zai mai da wannan zinari nasa bi hasbi ma baqiya lahu, gwargwadon abin da ya saura a gare shi, kun gane? Misalin wancan ne shi ma yace wa amma kullu shay'in kana hajiran, amma duk abin da yake halatta yushtara ala waji, wanda za a siyar a bisa fuskar sa, misalan laban, misalin nono idan huliba, idan ka tatsa, misali yace gashi nan ina da saniya ce ko shaniyoyi, an gane? Ina da saniyoyi ne, ban yi ta'ayini ba, ban ayyana ba, kawai na ce kaga zan dinga zuwa ga 100,000 zan dinga zuwa kullum kana bani nono na 1,000 a cikin wannan saniyoyin naka, ka je ƙara jari ka je ka siyo saniyoyin, kun gane? Gashi nan na baka wani taimako ne, na bashi sai zan dinga zuwa ina karɓar kullum na 1,000, an gane? War rutsaba ya stanji, ko kuma wato rutsab ne dabino ne, na ce mai tun daga cikin da bishiyar dabino ga 100,000 kullum zan dinga zuwa kana ban dabino na 1,000, da sharaɗin cewa dinga zuwa kullum da kullum ina karɓa. Fa yi ukadul mubta'u yawman bi yawmin, sai mai almubta wato wanda ya sa ɗin karɓa yau bayan yau gobe ya karɓa, fala ba su bi shi ma to babu laifi. sai ce fa in funiya, idan wannan abin ya ƙare qabala ay yastawfil mushtari, kafin mai siya ya ƙare ya cika masa mashtara abin da ya siya, to radda alaihi alba'i min zabi, to shi wannan mai siyarwar zai mai da kudinsa, kun gane? Zai mai da kudinsa. Wato na zo wajen malalifa na ce mai tunda kana da wato shanu, zan dinga zuwa kullum kana bin nono 1,000 ga 100,000 na, sai nonon ya kare kafin ya gama bani, alhalin ya bani 50,000, zai cika min 50,000 itace. Shine fa in faniya qabal ay yastawfi al mushtari mashtara radda alayhi al ba'i min zabi, zai mai da dinarsa bi hasbi ma baqiya lahu, gurgurdan abin da yayi saura. Aw ya akuza minhu al mushtari sil'atun, ko kuma idan shi malalifa kuma ba shi da kudi, ya riga ya cinye kudin amma ya rabe wata kadara, to shine aw ya akuza al mushtari sil'atun, ko kuma shi mai siyar tunda ba kudin ya karbi mai sil'atan
wata kadara ko wani abin ciniki bima baqiya laucin abin da ya saura ya tara da yana alayhi ma da za su yarjejeniya akai an gane ko sannan wala yufariqu wa ta ya'khudha sannan kada ya bar wajen siyami sai ya karba na zo wajen ka sai ce to ka ce nono ya kare kuma ka ce baka 50,000 to yanzu abin da za a yi nemo saniya a nan wajen ta 50,000 ka bani an gane to suka yadda cewa zai bani saniya to sai malam yace sai imam malik yace idan aka yi wannan abin to ya tabbatar cewa ana gama cinikin yace na karɓi saniyan nan taimun ni a bani saniyan a 50,000 ita yace ya yadda to kanka bari ka ce sai kai yadda yace shi gobe zai baka an gane ko dole sai dai baka a wajen yace fa in fara idan ka bari ka tafi wajen to fa inna zalika makruh to wannan ya zama makruhi me yasa zama makruhi mutum da wacce magana ta mu muayyan ne ta akkaru samanin ko ba a cinikin da yake an ayyana tun daga dai saniya nan mun yi da cewa wannan saniyar da nace ta za a bani a 50,000 dita ko to tun da har an yadda to dole ne ka dauki wannan abin a baka domin ina tafiya sai wannan saniyar ta mutu to ila saniyar da zan gani nan gaba ila ta 70,000 ce ko ta 40,000 ce kun ga za a zo ana rigima ba kuɗi to tun da har an riga an yi to tun da an ayyana cewa wannan saniyar nake so ita za a baka 50,000 ita ka yadda ina yadda a lokacin a baka domin ba a yadda a yi jinkiri idan kai jinkiri to shikenan an samu matsala ne fa in fara idan ya sake ya rabu da shi fa inna zalika makruh to wannan makruh ne li anna wa yadkhulu ad-dayn bid-dayn domin cewa cinikin bashi da bashi na shiga wa qarinu hiya anil kali'u bil kali kuma an gana cinikin bashi da bashi fa in waqa fi bai'i ma ajalun idan kuma aka sanya lokaci shi ma a cikin cinikin nasu fa innahu makruh to wannan makruh ne wato haramin kenan aka ce sai wani lokacin kaza ya zama haramun saboda an yi bai'u ma'ana ya ta'akkaru samana mu'ayyan ta aikar samana wala yahillu fi ta'thirun wala nazratun baya lata ayi wani jinkiri ko kuma ayi wani saurari sannan wala yaslau sannan baya inganta illa bi siffatin ma'luma sai da wata siffa sananniya ila ajalin musamma zuwa mi wato lokaci sananni fa yadmanu zalika al-ba'u lil mubta sai shi wannan alba'i'u mai siyarwar yayi lamuni ga al-mubta mai siya wala yusamma zalika fi aidin bi aini amma kada ya ambaci wata gona da ainihinta wala fi ganamin bi ayaniya ko kuma ya ambaci wani mai wato ganam wata ganam wata akuya da ainihinta wasu mai ake nufi da wajen nan ya ce wala ya sulu baya inganta kun gane baya inganta ka ne inda an yi ta'ayini ko ka yadda ka bar wajen sai an baka wannan abu ko saboda kana barin wannan wajen ya zama mai mu'ayyana ta aikar sama nan ko ya zama abu ne wanda aka ayyana shi kuma an ce sai gobe za ka iya zuwa a ce ma wannan ta mutu sai 40,000 ko sai 70,000 ka cika kai kuma ka ce baka kuɗin cika ko kuma ka ce sai 40,000 da ce cika mun da 10,000 kuma ta ka ce ba ni da shi to baya halatta an gane idan kuma to misali sai zanto cewa shi wannan mutumin da ka zo wajensa mutumin da na zo wajensa ma lalifa na ce mai na baka 100,000 domin ka dinga bani nono yanzu ga shi nono ya kare amma na baka 50,000 amma na sha nono 50,000 yanzu saura 50,000 ko to ga shi bani da 50,000 ma lalifa ce bani da 50,000 to ba ni akuya ta 50,000 a nan gaskiya ba akuya ta 50,000 a nan kun gane to ya za a yi kenan shi ne ce mai to zan baka wannan akuya zan baka wata akuya kala kaza an gane dan da lokaci kaza an gane to idan aka yi wannan sharadin ba a yi ta'ayini ba a nuna wata ba kawai na ce mai kala kaza to yanzu a wajen ya zama mai bai usalam ko to ya halatta wannan lokacin an gane ya halatta amma na tabbatar ba a yi min ta'ayini ba ayyana min ita ba domin inda an ayyana min ita aka ce min ga wacce nake so to wannan baya halatta sai a lokacin shine ce wala yaslu baya inganta illa bi sifatin ma'luma sai ya siffa wata take sananniya ila ajalin musamman zuwa lokaci sananni kun gane tunda idan aka canja cinikin to yanzu a lokacin ya zama bai usalan kenan idan har nace ga akwai da nake so nan ga akwai da nake so a maimakon 50,000 ita a wani lokacin me dole a bani akuyan nan a daidai lokacin ko idan kuma to babu akuyar to kada na ce zan ayyana wata akuya daban sai dai ame sai dai shi ya ce min to shikenan zan baka akuya kala kaza da tabbatar cewa wannan akuya ta kai me
naira nawa 50,000 kenan, an gane. to shine wannan to wannan yana inganta kenan. Shine wala yaslu illa bi sifatin ma'luma, baya inganta sai siffa wata ke sananniya, ila ajalin musamman idan wani lokaci sananne, fa yadmanu zalika al-ba'il al-mubta, sai wannan mai cinikin ilamuni ga wanda ya siya, wala yusamma zalika fi a'idin ba'ini, amma kada suke ambaci wata gona da ainihin, domin idan ya ayyana wata ya ambaci wata ita zama bai'un mu'ayyan, shi kuma la ya ta'akkaru samanahu, wala fi ganamin bai ayyana, sannan kada ya ayyana wata akuya wadda take da ainihin ta shi ma, an gane. karatun da dan wala kaɗan, shi sa ma na fare muku muqaddima kafin mu shiga, za ka ƙara sauraron rikodin so ɗaya so biyu so uku ba, in ba ku gane ba, in Allah yadda za ku gane insha Allah rabbi. Allah ya ce maka.